Coge? Kunu kake ya? To da kunun da wanda ibada sautin a siyo geron kunun, da wanda ije isiyo geron kunun, da wanda isai da geron kunun, da wanda i kawo geron kunun, da wanda i karɓa geron kunun, ya wanke geron kunun, I kai nikan kunun. da mai injin da i nika geron kunun, da wanda i kawo mai injin nikan geron kunun, fetur ɗin da i zuba aka tada aka nika geron kunun, Da citta da masoro da tafarnuwa da kanamfari da aka zuba a cikin geron kunun aka nika geron kunun, da inda aka tace geron kunun da wanda isai da ke kyallan matatan geron kunun. da gasar kunun da dusar kunun. Kwarai da Da gaske. tinke da ta ci dusar kunun da sanda ci dusar kunun da kuma kaza da ta tsatsagi dusar kunun. Kai da wanda ma iji labarin cewa an dama kunun. Da kuma wanda ije isiyo sukarin da aka zuba a cikin kunun. Da wanda tunanin kawo maganar kunun. Da wayanda suka yi ca akan maganar kunun. Kunun. Duk na haɗa na musu dagin baba. Jabbura uba su. Ana maganan arewa ta shiga uku ta lalace. Kai dai bari. Ku zo ku dami mutane da maganar kunu. A nan garin ba aka zo aka kwashe arewacin nan aka kwashe 'yan mata aka yi daji da su. Amma- Kaji wani dan iska ya yi magana? Ba a yi magana su ba sai magana kunu. Wai a gidan rediyo ana maganar kunu. A gidan TV ana maganar kunu. A social media ana maganar kunu. Kai duk wanda ya ƙara maganar kunun nan ya ci jal uba. Na bu kunu mun yi zariya a guje da gajeren wando. A jihar Kaduna aka sako al'umma bam suna maulidi. Maulidi. Ba ku yi magana ba. Sai maganar kunu. Ina kishi a cikin al'amarin nan. Kai wallahi in raina ya ɓaci sai in ce kai da wanda ma ya taɓa ɗanɗana kai.